To fa a yau ne muka samu labarin cewa hukumar EF.CC tana bibiyar wannan tsohon bankin nan mai suna First Bank na cikin garin Abuja. Ana bincikar wannan tsohon manajan bankin mai suna Muhammad Abdullahi da cin burin wa'annan tsofaffin kuɗaɗen da ya cinye wa mutanen Kano gabaki ɗaya, da cewa za a musu makarantu na da kuma ma'aikatar ilimi da wannan babban asibitin na cikin gari wanda yake a bakin kwari ake maganar za a gyara sa. Tsohon manajan bankin mai suna Muhammad Abdullahi shi ne cinye wannan maƙudan kuɗi har ake bibiyar har naira miliyan 750. Ana bibiyarsa da ya cinye wannan kuɗaɗen a gindinsa, kuma dole hukumar EF.CC ta bibiyarsa da dole sai ya fito da wannan maƙudan kuɗi a wannan ƙasa Najeriya. Amma mai sauraro, kar ka manta da taɓa mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shi ne za ka ringa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amma mai sauraro, ga cikakken bidiyon nan ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka. Muna fatan ka da ka tsaya ka ga wannan ƙarshen bidiyon da ka fahimci wasu abubuwa da suke ta wakana a wannan ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Dan neman ƙarin bayani za ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya 09063254090. To ga bidiyon da yake zuwa maka. Wallahi dole sai mun bar wannan wurin wani ya zo ya zauna, ko mun ki ko mun so. Dole limamin juma'an nan ya bar mimbarin nan wani ya hawo ta rana. Dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya sauka, wani ne zai tafsirin, wani zai ja bakin. Dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita wani ya hau, ko ya ki ko ya so, ko a kusa ko a nesa, kuma za a yi wa mutum hisabin me ya aikata a tsawon mulkin ka me ka gudanar. Shi ne ya kamata ka yi lissafi, ba ka zarce ko kar ka zarce ba. Allahu akbar. Ja mana aya ta gaba malam. To mai sauraro, kun ji ta bakin wannan babban malami mai suna Malam Idris na cikin garin jihar Kano, da ya fito ya kara da cewa duk san mulkinka kuma duk kin mulkinka dole sai ka so ka bawa wanda yake biye-biyenka a baya. To ƙarshen dai cikakken rahoton nan za mu faɗa ma wannan bibiyan kuɗaɗen da ake ta mai bibiya. Ya fito ya kara da cewa wa'annan kuɗaɗen ya biya wasu albashi, wasu bashika da ake bin sa